Ashe da mai nake son kitinkiya ba da jijiya ɗai ba, komai wuƙa da kaifi akan ki ba za na daina layya ba. Idan na samu damar soya ki ba za na san ma kowa ba, ni ban ga mai harara ba, bare ya ɗanɗana a. In dai akan ki ne za na jure wahalar suya cikin rana, daga an ɗora ki a jira ni don kwa tilas na zo na ɗau gishiri. Jimirin jiranki ne don kawai na cinye kitinkiyar layya, sirrin tafarnuwa ta ke ce kawai da kin dahu da na sauke. Nama a baki daɗi gare shi har dai a sanya mimido, in dai akan shi ne nai shirin da ba mai taya ni zan sauke. Tilas soya ki tilas cinye ki naman kitin da yayi daɗi, san ba batun na san muku ko za ku ce mini in ba da ƙwai fansa. Ya zan da albasa in kika arce cikin gidan nan yau, ni dai ki zo in so ya cinya hanta da 'yar ƙafar baya. Yau gani a gado cinyar nama kawai nake nema, in babu ko fata bas zan sheƙe saboda jin haushi. Girman ki yayi daidai ne, zai kama daddawa ta ne, yajin kamar da magi ne, ina son kisan tukunya ne. To 'yan uwa sai a dage a ci naman dai a hankali, in kun ba za a iya ci a hankali ba to a tanaji dabino ko ja da yalo a gefe. Eid Mubarak. Ku danna like a channel ɗin Ra'is Studios, ku danna subscribe sannan ku danna alamun ƙararrawa domin samun bidiyoyinmu. Mun gode sosai.